Abokina, in jin kana samun naira 10,000 a online a kowace rana ko kuwa kana saka data ne kawai tana bin iska. So, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokacin. A yau insha Allah za mu nuna muku hanyar da za ka ringa samun kuɗi naira 10,000 a kowace rana a online. So, ‘yan uwa da yawa suna hawa a intanet suna shige-shige cikin wayoyinsu kuma ba san wayarsu abin neman kuɗinsu ba ce ko in ce kantinsu ce. So, wannan waya ta dai kasance waya ce wadda za ka nemi kuɗi da ita bayan ka sa kuɗi da tsada ka siya abinka. So, amma wasu ba su sani ba kai tsaye sun ɗauki waya a wurin abin kallo ko buga game ko waɗansu abubuwa waɗanda ba su ma shafi wannan tsarin ba. So dan uwa idan baka sani ba za ka iya samun naira 10,000 kamar yadda ni ma a kowace rana ina samun sama da naira 10,000. A kowace rana bana samun ƙasa ga naira 10,000 ta harkar online. Da haka dan uwa ka biyo ni domin ganin yaya za ka yi ka samu ko kuma yaya ake yi a samu. So dan uwa ni a yanzu na samu ma zan iya zuwa in withdraw gaban ka zan cire kuɗi na sama da naira 13,000 ko fiye da haka. Sannan akwai platform guda 3 waɗanda nake amfani da su kowane ina da kuɗi cikin shi. Da haka idan kana buƙatar platform duka kowane za mu aje muku link ɗin shi a description ga mai bukata kowane za mu gaya mai sunan shi. So akwai online akwai kuma irin THOTEL akwai kuma akwai dai sauran irin su platform ɗin guda suna manta suna ne amma dai zan je duka in nuna muku su insha Allah. So da haka dan uwa ka yi kokari ka samu ka ringa samun kuɗi a wayanka ba ka riƙe waya tana ci maka kuɗi ba. So da haka bari mu shiga kai tsaye cikin wannan platform. So na farko platform ɗin da za mu fara shiga shine za mu fara shiga online kamar yadda kuke gani gashi nan. So wannan shine online group. So da haka kai tsaye muna zuwa za mu shige shi bayan mun shige shi kai tsaye zai buɗe muna fuska kamar haka. Dan uwa idan baka register shi ba za mu nuna maka yadda za ka register. Da haka za mu shiga sign in kamar yadda kuke gani. So za mu jira ya wuce da mu kai tsaye bayan ya wuce da mu dan uwa za mu shige shi za mu yi withdraw ɗin kuɗin da muka samu ba tare da wata matsala ba. So da haka kai tsaye zai shige da mu kamar yadda kuke gani kamar haka. So bayan ya shige da mu kai tsaye za ku ga idan muka zo nan akalla idan kuka duba nan za ku ga akalla cikin wannan platform cikin wannan account ɗin akalla mun gayyaci mutum 6 wanda suka yi deposit mun samu naira 9,000 da wani abu kamar yadda kuke gani naira 9,000 da naira 60. So wannan kenan. So idan kuma ka biyo ta wannan gefen za ka ga nawa mun samu naira 13,000 a nan gurin kamar yadda kuke gani gashi nan. So idan dai baka register ba har bidiyon da muka nuna yadda za a register za mu aje muku link ɗin shi a description kai tsaye ku je ku kalla domin ganin yadda za ku yi kusa ku yi deposit cikin wannan platform ɗin. Da haka kai tsaye za mu zo mu danna withdraw kamar yadda kuke gani gashi nan. Ok, muna zuwa withdraw muka danna shi kai tsaye zai wuce da mu bayan ya wuce da mu zai nuna muna wannan fuskar. So kamar yadda kuke gani kai tsaye nan zai ce muna mu yi select ɗin banki. A can mun nuna muku yadda za ka yi select ɗin banki ka zaba account ɗinka. So kai tsaye za mu zo mu taɓa muna taɓawa zai kawo mana dukkanin bankunan da muka aje. Dan haka kun ga bayanan bankunan mu da muka aje na. Da haka kai tsaye sai mu taɓa shi muna taɓa shi zai bayyana kamar yadda kuke gani ga account number ya bayyana bayanan bankin mu sun bayyana nan. So kai tsaye za mu zo nan ƙasa kamar yadda kuke gani nan gurin. Kamar da kuke gani sun inda suka sa withdraw amount sai mu zo mu saka amma adadin abin da muke so mu cire. Da haka kai tsaye za mu sa 13,300 misali bari mu sa 13,000 kan mu withdraw ɗin 13,000 kamar yadda kuke gani ga su nan mun riga mun rubuta 13,000 a nan gurin ga su nan kamar yadda kuke gani. Okay, so sai mu zo nan ƙasa za mu zo nan inda aka rubuta withdraw now kamar withdraw money now kamar yadda kuke gani. Okay, so muna zuwa kai tsaye sai mu taba shi bayan mun taba shi za mu jira kai tsaye kun ga ya rubuta muna withdraw successful. So da za mu zo za ku ga sun cire kuɗin kawai za mu jira ne kuɗin mu ya sauka ba tare da wata matsala ba. So kamar yadda kuke gani kuɗin sun riga sun fita da haka yanzu jiran sauka su ɗaya za mu yi. Da haka wannan platform ɗan uwa kar ka bari a barka a baya. Sannan idan ka duba garaɓuwa soshin wannan platform za ka ga dukkanin 2,500 da kasa kamar haka misali kamar haka idan kasa 2,000 da naira 100 za kana samun 525 a kowace rana. So wannan platform na tabbata dan uwa kafin su rufe shi in kai kokari ka shige shi za ka samu abin mora kuma za ka mori kuɗaɗe sosai. Sai platform na biyu kamar yadda kuke gani mu yi withdraw ɗin wannan na farko. Da haka za mu je na biyu mu shige shi kamar yadda kuke gani za mu zo za ku gan shi kamar da ku gani gashi nan. Okay, so bari mu gani ina platform ɗin. Okay.
so kar ya zo ya bata yawa gashi nan sama. Da haka za mu zo mu shiga nan THOTEL, ba mu gayyaci kowa ba cikin THOTEL amma kuma muna samun kuɗi sosai da shi. Bari ku gani kamar yadda kuke gani za mu shiga kai tsaye cikin wannan platform ɗin na THOTEL. Kai tsaye bayan mun shiga za mu zo mu danna bayanan account ɗin mu, kai tsaye za mu shige shi kamar yadda kuke gani. Okay, so bayan mun shiga za ka successful da dai sauransu zai zo ya login, yana login za ku zo ku ga idan kuka shiga wallet ɗin mu za ku ga kai tsaye muna da kuɗi a cikin wannan platform. So idan ka hada da 13,000 da abin da yake cikin wannan wallet din zaka ga mun samu kuɗi sama da naira 16,000 a online. Da haka mun daina shiga online muna bin iska na kwasan mu muna kashe abin da a hannun mu. Da haka muna shiga online ne dan mu samu kuɗi ba dan mu kashe kuɗaɗen mu ba. So da haka kai tsaye yan uwa kuna gani kai tsaye za ku ga idan kuka duba nan sama su za ku ga muna da naira 3,400 da naira 50 a cikin wannan platform. So idan ka hada su da naira 6,000 da wani abu zaka mun samu 13 da wani abu zaka mu samu naira 16,000 da wani abu a cikin rana ɗaya kenan. So da haka shi ma za mu zo mu yi withdraw ɗin shi. Okay, so muna zuwa withdraw za ku ga nan ma ga bayanan bankin mu nan gabaki ɗaya za ku ga OPay ne muke aiki da shi a nan wannan bankin. So idan kuka zo nan za mu zo mu saka nan gurin kamar yadda kuke gani, amma withdraw za mu zo mu saka adadin abin da za mu cire. Da haka kai tsaye za mu zo mu saka nawa ne muka ce a can ga sunan 3,400, bari mu samu har da naira 50, kai bari mu dai mu sa da 400 za mu ba musu naira 50 a ciki zuwa an jima mu ƙara cirewa. So kamar yadda kuke gani bayan mun haka za mu zo mu taɓa withdraw a nan gurin gashi nan da aka rubuta withdraw. Da haka muna taɓa kai tsaye za ka ga ya wuce da mu gashi nan. Okay, gashi nan sun nuna mana bayanan lokacin da za ka withdraw da sauransu. So wannan hanyar tana da matukar amfani dan uwa, kar ka bari a barka a baya ka tsaya kana kashe datan ka a banza so baka samun kuɗi. Ya kamata ka yi kokari ka ringa samun kuɗi a cikin platform ko kuma dai online, kar ka zama kayan zo mu gani kawai. Da haka mun gode da kallon wannan bidiyo, sai mun sake haɗuwa a bidiyo na gaba.